kowa ga ta nan tsakanin Sa'idu Ilolo da shi da Aminu an kokowa na Yamai. Ga nan Aminu wancan shi yana adda wancan ga hashen daga gabas mai dogon wando shi na an Sa'idu Ilolo mai burtsacewa kamar mijin tururuwa. Ga nan hankali da Aminu, hankali da Aminu. Aminu na inda azanci gare kajiya wallahi da ana shirin yin wani abu to ƙarhi na kamar shi kashe hankali Sa'idu wallahi kai hankali da Aminu. Aminu nan fa Yamai cikin yan kukwai Yamai cikin wanga lokaci Aminu na yana aiki kau subhanallah la ilaha Suleiman. Ai Aminu ya kada Sa'idu Ilolo ba a kai ko wani lokaci ba ko minti guda ba ai ba ya gama da shi.